Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna matsalar sirrika. Wanda marubuciya Nasiya Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Hikima Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mom ce ta kalli dadin Kaduna ta ce, "Don Allah ka sa baki ya yafe min duk abin da na yi masa." Mamu ta faɗa cike da nadama cikin rashin fahimta ya ce me kike son cewa ne? Dadi ya faɗa yana kallonta. Ina nufin ka taya ni ba shi haƙuri a kan laifin da na yi mai. Mam ta ƙarasa magana cikin rawar murya. Shiru ya yi alamun nazari ɗagowa ya ce ɗan uwa me ke faruwa? Dadi ya faɗa yana kallonsa don son gano wani abin. Cikin dakewa ya ce to ga maciji ai ba a nuna ja. Ga ka ga ta taimaka bayani da kanta. Abba ya faɗa yana yi mata wani irin kallo. Ba ta iya magana ba don haka dadin Kaduna ya ce haba yaya, ku yi min bayani mana. Dadi ya faɗa cikin sigar lallashi ainihi cewa ta mai zafi ce kuma ni na riga da na yanke hukunci sai dai ki zaman yaranki. Abba ya faɗa yana ci gaba da duba jaridar hannunsa. Cikin takaici da ɓacin rai ta miƙe saboda wannan 'yar talakawan za ka wulaƙanta ni? To wallahi tun da ta yi sanadin aurena ni ma sai na yi nata. Mom ta faɗa tana ƙoƙarin fita ki bari Khadija ku samu ku yi sulhu. Kuma ai zaman yara ba yana nufin saki ba. Saki ana amfani da firici ko rubutu kuma kin ga bai yi ɗaya daga ciki ba. Dadi ya faɗa cikin sanya rarrashe ta amma ina ji take kamar ana rura wa zuciyar ta wuta. Dadi zai ƙara magana Abba ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Fu ta wuce ta bar falon. Wai don Allah mai kake yi haka ne? Cewar dadi, nemi guri na faɗa maka. Tunda ita ta kasa faɗa ma, nemi guri in faɗa maka, tunda ita ta kasa faɗa ma. Abba ya faɗa yana nuna wa dadi gurin zama. Nan ya warware masa zare da abawa. Jinjina kai ya shiga yayin da ya tafi zancen zuci. Ai in ni ne kai tsaye zan saki ta. Waya ta ɗaga ta kira Surayya, tana ɗagawa ta ce kina ina, maza ki zo cewar mom. Miƙewa ta fito a fat ɗin anti. Mom gani cewar Surayya cikin tashin hankali ta ce gaya mata yadda suka yi da abbansu. Take gaya mata yadda suka yi da abbansu sannan ta kare da cewa tun da wannan 'yar talakawan ta shigo gidan da nake fuskantar ɓacin rai. Don haka ita ma bata isa ta ci gaba da zama lafiya ba cewar mom. Don haka maza ki zo na aike ki can. Mom ta faɗa tana raɗa mata magana a kunne. A tare suka yi dariya, cikin sauri ta shirya ta tafi, kai tsaye ta tafi gidan Malam Habibu. Nan ta yi masa bayanin abin da Mom ta ce mata. Nan take ya ba ta magani ya ce a sa mai a abinci, a tabbatar ya ci. Ko da ta kai haka ta faɗa kamar yadda ya ce. Wata dariyar mugunta Mom ta saki sannan ta ce, to ko ita sama ɗin za ta iya sa mata, bare wani Abdulrazak da nake gani, yaushe na gama rainonsa. Da na jirgin su dadi da Abba ya ɗaga zuwa Kaduna, kai, inna, kin ga Samhat kuwa? Ta haɗu, jiyan nan ta yi kyau har ta gaji da kyau, cewar Rukayya. To ba dole ba, ke kanki kin san akwai da babu akwai bambanci cewar inna. Ga yaran nan sun sha kyauta kala-kala cewar Rukayya. Wayarta ta ɗaga ta kira shi, kana ina cewar mom, ga ni a gida. Abdulrazak ya ba ta amsa cikin girmamawa to ka zo ina neman ka cewar mom. Cikin zulumi ya nufi faɗin mom da salama a bakinsa ya shiga falon. Cikin fara'a ta amsa, zama ya ce mom gani cewar Abdulrazak. Na ji an ce abbanku ya baka gidansa na bayan layin nan ko? Mom ta faɗa tana kallon sa'i. Haka ne mom, ai nasa cikin sani ne shi yasa ban gaya miki ba. Abdulrazak ya faɗa cikin ladabi shiru ta na ɗan lokaci sannan ta ce, maybe mantawa ya bai gaya min ba. Mom ta faɗa tana taci, kicin ta shiga ta ɗauko wani kofi ta dire a gabansa. Dama mutumin ka ne shine na aje maka. Mom ta faɗa tana buɗe masa kofin ai tuni yawunsa ya tsinke domin shi da kunun gyaɗa ba a raba su. Don haka da ya ɗau kofin ya kafa kai sosai ya sha sannan ya aje kofin. Mom, zan iya tafiya? Cewar Abdulrazak amma baka gaya min yaushe za ku koma gidan ba cewar mom. Ki bari za mu yi maganar daga baya. Cewar Abdulrazak. Tunanin me kike yi ne? Cewar inna. Kawai ina tuna ko za a bar Samar ta zo bikin nan. Yau gashi bai bi saura sati biyu ba. Rukayya ta faɗa tana ci gaba da ninke kayanta.
Murmushi ne ta yi, a zuci kuma ta ce Rukayya kenan ko kunya ta ba a ji. Jiya kansa na jujjuyawa da haka ya kwanta. A tunaninsa in ya tashi zai samu sauƙi. Abdulrazak kenan, sai misalin ƙarfe 4 da yamma sannan ya tashi. Ai, a baccin jiya zuciyarsa ba daɗi, haka yi ƙarfin halin tashi. Bathroom ya wuce ruwa ya watsa ya fito jallabiya ya saka ya wuce masallaci. Ba ko salama ya shigo falon a razana ta jiyo sakamakon jin takun tafiya. Ganin shi ne ya sa ta sakin ajiyar zuciya. Ƙalau kake kuwa? Samhat ta faɗa tana bin sa da kallo. To ko so kike yi na yi ciwo shi yasa kike tambaya ta? To ta Allah ba taki ba, cewar Abdulrazak. Hanci, baki, leɓe da ido duk ta saka take kallonsa, yayin da take jin abin kamar a mafarki. Hassan ta ɗauka ta bi bayansa. Salama ta ko ɗagowa bai ba bare ya kalle ta cikin sanyin murya ta ce in na yi maka laifi ka yafe min. Samhat ta faɗa muryar ta na rawa. Cikin tsawa ya ce wai ke wace irin mai naci ce? Ko kin ji na kula ki da zaki neme ni? Abdulrazak ya faɗa cikin fusata. Ganin da gaske yake yasa ta tashi jiki ba ƙwari ta fita. Bata koma falon ba ɗaki ta wuce. Dare Hassan ta kusa da Usaini kuka sosai ta sannan ta tashi. Ta yi wanka ta shiga kicin. Kore ta gama abincin ta shirya kamar yadda ta saba wanka ta ta shirya 'yan biyun da suka fito falo. Suna jiran dawowarsa. Yau ma ko salama bai yi ba ya shigo ba ta yi zuciya ba ta ce ga abinci na shirya. Samhat ta faɗa tana biyo cikin tsawa ya ce wai ke ba za ki daina shiga uzurina ba. Abdulrazak ya faɗa idonsa a rufe. Ragowa nesa dai tana kallonsa idonsa a rufe. Fuski hannunsa ya ce kar ki ƙara riƙe ni banzawa wuya. Abdulrazak ya faɗa yana yin wucewarsa ɗaki. Ƙunci da ɗaci da zafi su ne suke diren mikiya a zuciyarta lokaci guda. Da gudu ta ɗauki yaran da ta shige ɗaki kuka sosai ta yi. Mom ce zaune a falo tana zaune a kan kujera. Yayin da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana wani murmushin mugunta. Dan tuni ta ga hakanta ya cimma ruwa. Kin san Allah anti, wallahi na gan shi ya fi sau 5. Don ko yanzu yana fat ɗinta. Cewar Khadija, ke dai ba na son sa ido, cewar anti. Allah anti da gaske ne, ina ganin sa yana zuwa gun mom cin abinci. Cewar Khadija, jinjina kai anti ta yi bata ƙara magana ba. Yau saura kwana 3 ɗaurin auren Rukayya tun safe take ta gwada tambaya amma ta kasa. Ba ta so ta tambaya ya hana ta kuma in dai ya hana ta ya cuce ta. Har ya kai bakin kofar fita a falon ta yi ƙarfin halin cewa za ni gida gun. Bai bari ta ƙarasa ba ya ce ki yi ta zuwa in ya so ma ki yi zaman ki a can. Abdulrazak ya faɗa yana ficewa. Ganin hakan ya sa ta shirya fat ɗin mom ta je a falo ta same ta. Da fara'ar ta karɓe mu. Bayan mun gaisa ta ce ina kuma za ku? Gida za mu da ke bikin Rukayya ya matso shi ne za mu leƙa mu jiya. Ake ciki cewar Samhat ab. Ai na manta ki ce bikin har ya zo cewar mom. Har ya zo. Samhat ta faɗa to sai kun dawo. Da ba za su yi kuka ba da an bar su a nan cewar mom. Marmashi ne na bar falon da tunanin wannan sirka a baki limi-limi zuciya cike da tsatsa. Ina shiga fat ɗin sa'anti na hango shi ya fito a falonta. Ko da ya zo zai wuce ban ishe shi kallo ba haka ni ma ban yi gigin kula shi ba. Da sallama na shiga falon da fara'a ta tare mu. Ta ce sai ina. Tana karɓar Usaini da bai yi bacci ba. Za mu yi gidanmu. Kin san bikin Rukayya ya zo. Cewar Samhat to shi ne. Au, ai fa na sha'afa ki ce ya zo yaushe ne? Anti ta tambaya, shi ne za ni jiya shirye-shiryen yake. Cewar Samhat hakan yana da kyau sai kun dawo. Ina fitowa na ga Umar ya ce yauwa ƙaramin mai gida zo ka kai ni gida. Cewar Samhat shi kenan zo mu tafi. Umar ya faɗa yana shiga mota miƙa masa Usaini ta ce ɗan jira ni ina zuwa. Cewar Samhat da sauri ta fat ɗinta. Bata jima ba ta fito da ƙatuwar akwati da sauri ya fito ya karɓa ya sa mata a bayan mota. Yana faɗin cewa matar ya kamar zaki shekara. Umar ya faɗa yana jan mota suka fice a gidan har ƙofar gida ya kai ta. Sai da ya shigar mata da kayan ya gaida su Umma sannan ya tafi. Ganin kayan da yawa ya sa Umma tambaya, wannan kaya kamar zaki wata uwa duniya? Cewar Umma murmushi ta ce kai Umma ina kayan? Ai dan da kayan su Husaini ne shine zaki gansu da yawa. Samhat ta faɗa tana cire gyalenta. Bude labulan akai a'a. Alhassan da Usaini kun zo ne? Cewar baba ne. Cikin ladabi Samhat ta ce baba ne ina kwana lafiya lau. Baba Hanna ta amsa tare da ɗaukar Hussein bayan ta tafi, Umma ta kalle ta, ƙalau kike kuwa?
Marmashi ta ce Umma ƙalau nake, cewar Sama to wai nan da nan sai kin kwana? Umma ta faɗa tana kallon yanayinta, ganin tana kawar da zancen ya sa Umma ta ƙyale ta. Umma bari na je gidan su Ruƙayyat. Samma ta faɗa tana miƙewa nan ta bar Hussein tunda bai tashi ba ta tafi da Hussein. A zaure suka haɗu da Inna za ta fita. Cikin fara'a ta karɓi Hussein ɗin ta ce a'a yaushe kuka zo? Yanzu muka zo Inna cewar Samad. To ki shiga dama gidan zan je in ce ko tana nan cewar Inna. Amsawa ne da to. Na shiga ai da gudu ta zo ta rungume ni. Har ina shirin faɗuwa kai ke dai Allah ya shirye ki yaushe za ki yi hankali. Samad ta faɗa tana ture ta. Ta shige ɗaki biyo da ta yi a baya tana dariya. Yanzu ya za a yi? Kin ƙarasa siyo kayan kicin ɗin cewar Samad. A'a, dama yau za ni na ƙarasa siyowa tunda kin ga gobe su Zainab Abdulkadir za su iso. Cewar Ruƙayyat, shi kenan hakan ma yayi mu bari mu yi sallah sai mu tafi a siyo. Hira suka yi sosai sai bayan sun tafi siyayyar har da Sumayya suka tafi. Sai da suka dawo Sumayya ta kalli Sama ta ce wai kuwa a ƙalau kike? Sumayya ta tambaya, me yasa kike tambaya ta? Kallantar Sumayya ta yi ta ɗaga mata gira, mana kin san ita akwai zurfin ciki, don ba kowa take gaya wa damuwarta ba. Ta gwammace ta bar ta a cikinta cewar Ruƙayyat. Na fara tantama ko yadda muka ɗauke ta ba haka ta ɗauke mu ba cewar Sumayya. Shiru ta yayin da wasu zafafan hawaye suka zubo kumatunta. Ganin hakan ya sa Sumayya cewa ki yi haƙuri ba wai na faɗa ba ne don ki jawo shi a'a. Kawai dai ke ɗin ce ba kya kyauta mana. Sai mu yi ta damuwa da ke kuma kina nuna mana ke ba mu ne a gabanki ba. Cewar Sumayya. Kuka Samad take yi dafa ta Sumayya ta ce ki gaya min me ya faru. Cikin kuka ta gaya masa duk abin da yake faruwa. Umma ce ta yi shiru jin ƙarshen zancen. Shiru Umma ta yi don jin furucin ‘yar tata ta ƙarshe Inna ce ta ja hannu Umma suka shiga ɗaki. Nasiha sosai Inna ta yi wa Umma akan ta kwantar da hankalinta. Aikin dubulan da alkaki suka yi na gara yayin da su masu Samad suka tafi gidansu. A can suka yi nasu. Misalin ƙarfe 9 da dare Baba ya shigo gida sai da ya abin da ya saba sannan ya shiga ɗakin Umma. A zaune ya ganta, me yana ki yin bacci, cewar Baba. Na Umma ta bayyana masa duk abin da ta ji Samad na faɗa a gidan. A gidan Inna, jinjina kai ya sannan ya ce a gaskiya wannan bayanin inda na fahimce shi aikin sihiri ne. Amma ki bar ta zauna har a yi bikin Ruƙayyar tukun. Ni zan je gun Malam Iliya na gaya masa sai mu ji yadda za a yi. Cewar Baba. A jiya zuciya Umma ta saki yanzu in na ƙyale ta kana ganin ba komai. Cewar Umma hakan ba matsala ba ne insha Allahu cewar Baba. Shi kenan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi cewar Umma. Washe gari tun safe suka tafi gidan Inna Salame. Can suka je mai yi musu fulawar amarya aka fara yi wa sannan aka wasu Samad sun yi kyau sosai. Sai da suka kwana, sannan suka koma gida saboda shirin walima. Bayan sun dawo daga walima, ango ɗan bid'a ya ce amarya ta fito da ƙawayenta zuwa dina. Wayarta ta ji tana ringin ta ɗauko tana rubawa ta ga ashe shi ne. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga ba ta yi magana ba. Jin shiru ya san ba za ta yi magana ba don haka ya ce kada ki kuskura ki je wajen nan. Cewar Abdulrazak. Ko tanka masa ba ta yi ba don haka ya ci gaba da faɗansa mai kama da ba yin kaina ne ba. Yana kashewar ta ja wani dogon tsaki ta fita a gidan. Tana fita motocin ɗaukar mutane suka zo. Hango Sumayya ta yi a cikin mota ai tuni ta shige ita ma. Motoci 3 ne. Duk sai da aka cika su mutane akwai son gani da ido. Wurin ya ƙayatu yayin da kiɗa ya fara tashi ai tuni aka fara cashewa. Ji ta yi ana janta. Ta ɗan juya cikin fusata ido 4 suka yi da shi. Binsa ta yi kamar raƙumi da akala. Suna zuwa wani guri ya wurgi da ita saura ƙiris ta faɗi. Ganin yana neman wuce gona da iri ya sa ta fusata cikin tsiwa ta fara magana bari ka ji. Wallahi baka isa ka hana ni uzurina ba. Samhat ta faɗa cikin gurnani. Cikin zafin rai ta wuce ta bar shi a nan. Gani in ya bi ta komai zai iya faruwa don haka ya lallashi zuciyarsa. Don haka ya haƙura ba don ransa ya so ba.
Tana zama ta ja wani uban tsaki ta furta, ji wani rainin hankali. Wai ke da wa kike faɗa? Cewar Sumayya, ke dai bari. Wai nan ɗan rainin hankalin nan wai sai na koma gida saboda a gidansa nake? Samat ta faɗa cikin ɓacin rai, ai su maza akwai rainin hankali, cewar Sumayya. Rainin hankalin ma, wai in dai baka tanka ba, ka zama abin wulaƙantawa, cewar Samat. Sai misalin 11 aka gama dinar. Motocin da suka kawo mu su suka maida mu. Ke dai barajiya, Saratu. Ina baki labarin nan tuni, haka na ya cimma ruwa. Cewar Mom, ke da Allah da gaske? Cewar Hajiya Saratu, ai in gaya miki, tana ma gidansu. Kin ga da sannu zai sake ta na huta. Cewar Mom, wata shu'umar dariya Hajiya Saratu ta saki sannan ta ce, kai Hajiya Khadija kin san ta kan mugunta. Cewar Hajiya Saratu, nan suka ɗan yi hira suka yi sallama. Dan Allah anti na je gun matar ya? Cewar Khadija, ba wai ba na son ki je ba ne, a'a. Sai dai akwai dalili, cewar anti. Jin hakan ya sa Khadija yin shiru domin tunda ta ce hakan ba za ta gaya mata ba. Ganin ta nutsu kamar mai tuna wani abu. Ke me kike tunani? Cewar Samat. Ba komai ba ne, kawai dai Mustapha na ne ya ce wai lallai sai mun tafi Abuja. Bayan biki, Rukayya ta faɗa cikin rashin jin daɗi. To in ban da abinki amaryar Musti, ai kya huta a can. Kuma in ka zo a fi ɗokinka, cewar Samat. Ta bai baki ta ce ni wallahi na fi son na yi zamana a nan. Kawai mutum ya tafi kafin ya zo ya ga 'yan uwa, sai ya ga 'yan uwansa aiki ne, cewar Rukayya. Ke dai, cewar Samat. Washe gari tunda suka tashi aiki suke yi gida ya cika da mutane. Sai hada-hada ake ta yi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Hikima Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.